To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun jama'a masu kallon mu barka dai. Kamar yadda kuke gani na yau suna na Aminu Saminu Kamis wanda kuma aka fi sani da Aminu Virus. Ni dai an haife ni a garin Bauchi ƙaramar hukumar Ningi. Sannan na fara karatun firamare ɗina a nan jihar Kano a Abu Hanifa Academy da take a Ɗorayi, inda a nan na ci gaba da karatun sakandare na ƙaramin mataki har zuwa babban mataki. Daga nan kuma na yi ƙoƙarin shiga jami'a a shekarar ta 2013, Allah bai yi ba, sai na ɗunguma kan sana'a na ba da himma a kai. Kuma daga baya na ga cewa ba zan taɓa cin nasara ba sai na koma makaranta. Sai na koma makaranta a shekara ta 2015, inda yanzu nake karanta ɓangaren ilimin kimiyya da fasaha a kan na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computer science a jami'ar Bayero University Kano. Ok, ni dai shekaru na yanzu 25 cif an haife ni 5 ga watan 6 shekara ta an haife ni 5 ga watan 6 shekara ta 1995. Yanzu kuma ina zaune a unguwar Kuntau nan cikin Gwale Local Government, yankin Ɗorayi babba kenan. Gaskiya yanzu idan aka ce meye sana'a ta zan ce ni matashi ne wanda ya faɗa dumu-dumu kan entrepreneur. Kuma muhimmi duk wanda ya tambaye ni meye sana'a ta zan ce harkar kwamfuta nake. Kamar yadda mutane suka sani dai harkar kwamfuta abu ne wadda take ɗauke da miliyoyin sana'o'i. Sannan kuma a ɓangaren sana'a abin da kowa ya sani a kai shine gyaran kwamfuta. Ina gyaran kwamfuta tun a shekara ta 2007, inda na yi shekara 3 mai kyau ina wannan sana'a. Na kai lokacin tun ina ƙanƙanin lokaci har kuma dai shekaru suka fara ja. Bayan nan kuma an ɗauki kusan shekara 3 ina wannan sana'a ta gyaran kwamfuta. Sai Allah ya haɗa ni da mutane wanda suke cikin sai Allah ya haɗa cikin kwastomomin da nake da su suke kawo min aiki, suke bani shawara akan ya kamata in ƙara gaba akan kwamfuta. Tunda Allah ya sa na san kwamfuta ciki da waje kuma ina ƙoƙari a kai, me zai hana ba zan haɗa da harkar fim ba. To a shekara ta 2014 zuwa 15 sai na fara shiga cikin masana'antar don na ga ya abubuwa suke tafiya. Sai na gano cewa ashe a cikin masana'antar fim wata masana'anta ce wanda dubunnan mutane za su zo su nemi kuɗi akan wani ilimi na musamman da Allah ya ba su. Sai na amfani da wannan damar ganin cewa ni ina da ƙwarewa ne a ɓangaren kwamfuta, sai na je ɓangaren editing. A nan na zauna dai na koyi editing da sauransu. Bacin wannan kuma a zama yanzu da muke na yanayi yanzu kusan shekara 5 ko 6 kenan akan wannan sana'a. Na amfani da wannan damar wajen zuwa koyon abubuwa da dama a intanet, irin online courses da ake da na kuɗi da na kyauta. Inda a yanzu a taƙaice dai nakan yi gyaran kwamfuta, sannan na yi editing na video ko program ko biki da sauransu. Sannan kuma duk da haka idan mutum ya samu akasi ko abubuwansa sun lalace ko kuma kayansa sun ɓata akan wani memory ko kuma wani ma'aji na kwamfuta wato storage ko hard drive, shi ma nakan ƙoƙari in sha Allahu na ga na dawo masa da su kuma na kawo ƙarshen wannan matsala. Sannan abu na uku kuma a ɓangaren makaranta da na yi computer science akwai different field wato gurare daban-daban wanda mutum zai samu ƙwarewa. To sai na yi wannan amfani da wannan damar sai na samu ƙwarewa a ɓangaren software development wato wani dabara ko kuma wani ilimi na musamman da zai haɗa abubuwan da suke ba wa kwamfuta umarni. Yanzu wata ƙwarewa ko manhaja da mutum zai amfani da ita wajen isar da bayanai ga al'umma. To a yanzu dai a wannan ƙadami a ɓangaren karatun da na yi na samu ƙwarewa mai kyau a ɓangaren web development wato manhajar yanar gizo-gizo. Sannan kuma na koyi Android development wato manhajar waya ta zamani wato smartphone Android. Sannan kuma a duk da haka nakan ɗan kutsa na koyi irin a harkar graphics. Kun san da yake idan mutum ya taso a ɗan talaka to dole fa sai ya yi wa kanshi faɗa, ya yi nazarin cewa ina ne zai bubbuga. Ba kawai zuwa za ka yi ka zauna duk inda ka ga nan idan ka ɗan yi ɗan ƙoƙari za ka samu wani abu, je ka buga. Je ko yaya ne ka yi a samu dai asiri ya rufu.
ka samu abin nan saboda da zarar ka ce za ka ajiye tunaninka a waje ɗaya to alhaji ka taro hanyar matsala fa. To gaskiya ni abin da ya fara kawo ni irin wannan harkoki na sana'ar da nake a yanzu shine duba da yadda za ka ga al'ummar mu suke musamman na Hausawa. Za ka taso gidan talakawa ko kuma gida dai mai rufin asiri wanda in an tambaye ka ina gwamnati take ma daga kai har ma iyayenka ba ku san ina gwamnati take ba balantana kai tunanin wani tallafin gwamnati zai zo ya same ka. Sannan kuma idan za ka gina rayuwarka to dole ne sai ka zauna ka yi nazari kuma ka tabbatar da kanka cewa lalle za ka iya. To muhimmin abin da ya fara kawo ni shine na kula cewa a zamani da muke yanzu an zo wani zamani wanda idan ka ɗauki masu 'yan ƙananan shekaru ina mai tabbatar maka kaso 75 na duka ayyukan da jama'a suke fita su yi ko a ma'aikata ko a kamfaninnuwa ko a cikin gwamnatin zai koma kan na'ura mai ƙwaƙwalwa. To wannan dalilin sai sa nake ta karatu a kai, nake faɗaɗa abubuwan koyaushe duk abin da zamani ya zo sai mu bi shi mu karɓa. Sannan kuma wannan abin yana taimakawa musamman wajen rage zaman banza. Yanzu da cewa na yi sai na jira na gama digiri, na yi masters, na yi mai an bani aiki zan fara sana'a. Kun ga abu ne wanda ba ƙaramin lokaci zai ɗauka ba. Amma da muka taso tun muna ƙanana akan harkar kwamfuta dai kana yi asiri ya samu ya rufu. Alhamdulillah. Gaskiya abin da ya sa na ji cewa wannan shine sana'a kamar yadda na faɗa a baya abu ne wanda zamani yake tafiya da shi. Ai yanzu a cikin sana'a ita kanta da muke yi idan ka tsaya a baya tsawon shekaru da suka ja baya za ka ga ai kawai kana yin abu ne kaman outdated wato wani zamani da aka wuce shi. To dole ne a cikin kwamfuta ma sai ka samu gogewa da ƙwarewa akan sababbin abubuwan da suke. To gaskiya abin da ya ƙara bani ƙwarin gwiwa na yadda cewa wannan abu ne mai kyau kuma sana'a ce da wanda insha Allah za mu ci nasara ko muke kan cin nasara. To zamani yana tafiya da ita kuma duk abin da aka ce da shi zamani yake tafiya to abu ne wanda ya kamata mutane su yi nazari a kai kuma ya zamanto sun saba da shi a koda yaushe. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya ja ni na yadda cewa wannan abu ne wanda zan iya zama a kai kuma za a yi ta yi da ni insha Allahu. Gaskiya idan kai magana ƙalubale komai a rayuwa akwai ƙalubale. Ƙalubale na farko da na fara cin karo da shi shine goyon baya. Ka san mu musamman a arewacin Najeriya idan yaro ya taso daga shekarunsa na ɗaya har zuwa shekara na kusan 15 iyaye ba sa sake da shi saboda ana ganin cewa a wannan lokacin ne idan icenka ya bushe aka ce idan ice ya bushe ba shi tankwaruwa ko. To a wannan shekarun ne daga shekara ta ɗaya da aka haifi yaro har zuwa shekara ta 15 a wannan lokacin ne iyaye suke ƙoƙarin su tabbatar da cewa wannan ɗan nasu ya riƙo a kan tarbiyya. To ƙalubale na farko da na fara fuskanta shine su kansu gida ma ba ma su yarda da cewa wani abu nake wanda mai kyau ba. Hasali ma za ka fita ka dawo cikin ɓacin rai ba a so ka fita ba ka fita. Ka je ka yi dare ka fita tun safe an rasa ina ka tafi ka dawo kowane mahaifi ransa ba zai ji daɗi ba musamman in bai san me kake ba. Sannan idan ka zo ka ce ma ga abin da kake za a ce a'a ai yanzu lokaci ne da za ka yi karatu. Ba zan manta ba lokacin da na gama primary school a wannan shekara a makarantar mu aka fara kawo kwamfuta. Ba zan manta ba duk yankin da nake a nan ɗorayi da aka kawo kwamfuta sai aka zo yara kowa a koya musu ABCD da sauransu. To ni kuma idan na zo sai suka ga ina ɗan ƙoƙari zan kunna ma inji zan jona kwamfutar duk na iya jona shi ma wannan duk karambani ne. Sai ta kai ta kawo da kwamfutar da inji ma duk a gidanmu ake ajiye su. To da aka zo na gama sakandare ɗin na primary sai na zo zan tafi sakandare sai aka ce ai lalle sai na ajiye komai na yi wannan karatun. Ni kuma gani nake kaman wannan abin da nake duk duniya ba abin da ya kai shi daɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin babban ƙalubale da na fara fuskanta. Gaskiya kamar yadda na gaya maka su iyaye sukan kula da 'ya'yansu da tarbiyyarsu. Abin da ya kawo min ƙarshen wannan ƙalubale iyaye sun zauna sun yi nazari iyayena sun zauna sun yi nazari akan cewa wai wannan yaron ina ya dosa ne me yake yi.
da suka zauna sai suka fuskanci cewa ai ba na ji ba na gani ba na gane komai idan ba kwamfuta ba. Zan je makarantar ma gashi dai alhamdulillah ni tun ina yaro dama in na je makaranta duka nake cinyewa. To an gari karatun ya ƙi lalacewa komai yana tafiya da ya dace amma zaman gida ya gagara. Sai suka gano ai ba abin da nake so sai kwamfuta. To sai aka shiga ba zan manta ba ina JS2 ne har bodyguard aka haɗa ni da shi mai kula da ni. Zan tafi idan na je ni wajen aiki yana zaune zan gama aiki a sallame ni da komai in dawo gida. To da suka zo suka ga ashe wannan yaron abin da yake abu ne mai da ya dace sai suka zo suka shiga ciki kuma har muka zo ga wannan zamani da muke a yanzu. Gaskiya nasara ta farko da ba zan taɓa manta da ita ba shine nasara ta farko a wannan sana'ar da ba zan taɓa manta da ita ba shine yanda alaƙata ta gyaru tsakanina da iyayena. Suka gamsu suka yadda cewa wannan yaron abu yake wanda ya dace. Sannan kuma ta silar sana'ar asiri ya rufu. Ka mallaki abubuwa da dama na rayuwa, alaƙa ta ƙulli tsakaninka da mutane sun yadda da cewa kai ɗin ka iya za ka yi. Kamar da akwai ayyuka da dama da wallahi sai dai a ɗauka a kai su Legas ko Kaduna wasu ma sai dai a ce ai ba a yi a Najeriya. Amma mutane suka yadda za su ɗauki dukiyarsu wadda ta kai naira miliyan 10, 20 su danƙa a hannunka su ce ka yi. Kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Ba kowane ɗan kasuwa ne zai zo yana aiki a dinga ɗaukan irin wannan abu ana bashi musamman ni yaro mai ƙananan shekaru. Gaskiya ƙalubale na farko da na fara fuskanta a cikin wannan sana'a shine ni a kodayaushe mutum ne wanda nake son ya zamanto a ce komai ba ni kaɗai nake yi ba. Mun haɗu mu da yawa. Wannan ya riƙe wannan ɓangare, wannan ya riƙe wannan ɓangare da sauransu. To amma duk wanda ka zo a kan ku zauna ku gani kai kana da ƙwarewa a wannan ɓangare, kai kana da ƙwarewa a wannan ɓangare a zo a haɗu. To